Barcelona za ta fafata da Napoli a cikin yanayi na wasan kwaikwayo bayan da Barcelona ta samu gagarumin nasara da Celta Vigo a gasar La Liga a ƙarshen mako. A hali yanzu da Barcelona za ta je Italiya domin buga wasa mafi girma a kakar wasa ta bana, inda za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli mai rike da kofin Serie A. Za ta kara da su ne a wasan farko zagaye na 16 na gasar cin kofin zakarar nahiyar Turai. Fafatawar da za yi kenan a filin wasa na Diego Armando Maradona da ke Napoli a daren Laraba. Barca za ta tunkari wasan ne bayan wani babban sakamako, duk da wani wasan bai dace ba, amma fa kusan yin nasara a hannun kungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo yana da matukar wahala, kuma samun maki uku a hannun kungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo a koda yaushe shine dalilin da ya dace. Sai dai ba su taka rawar gani sosai ba da dan takarar da suka fafata a makonni biyun nan a jere, kuma akwai karancin dalilai da za a samu kyakkyawan fata na shiga gasar cin kofin zakar nahiyar Turai. Barca ta haye zagaye na 16 karo na farko tun bayan shekaru uku. Akwai matukar rudani game da gaskiyar cewa coach Xavi Hernandez na gab da birin koci a kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kuma kocin yana fatan wannan shine farkon wani abin al'ajabi, hanyar da ya kawo da mamaki kuma ya baiwa magoya bayan Barcelona dalilin yin murmushi a cikin abin da ya kasance mafi yawancin lokuta Barca ba ta zo wannan matakin ba. Wasan zagaye na 16 ya kasance mai tausayi ga Barca, kuma ya ba su ganin daman zuwa matakin dab da na kusa da na karshe, kuma ya kamata su ƙara jin daɗin cewa wannan shine mafi munin shigar Napoli, wanda ita wannan tawagar Napoli din ta kasance tana cikin kalubale. A halin yanzu da ita Napoli a gasar Serie A tana mataki na 9, kuma maki 27 ta samu kacal a wasanni 24 da ta buga. Sun canza kocin su har so uku a kakar wasa ta bana, inda kocin Slovakia mai suna Francisco Calzona zai jagoranci kungiyar domin kokarin ceto kakar wasan. A halin yanzu dai sabon kocin su mai suna Calzona ya kasance mataimaki a lokacin mafi kyawun kakar Napoli a gargashin kociyoyin da suka gabata kamar su Maurizio Sarri da kuma mai horar da su wanda ya sa suka yi nasara a gasar Serie A mai suna Luciano Spalletti. Kuma Calzona ya kasance babban bangaren tsare-tsare dabarar da ya sanya kungiyoyin suka kasance masu hadari da kuma jin daɗin ƙwallon kafa. Calzona da ya san babban bangaren tawagar Napoli, kuma yana da kyakkyawan dangantaka da manyan 'yan wasan Napoli. Kuma kocin su din mai suna Calzona ya bambanta da tsohon kocin su mai suna Walter Mazzarri, wanda aka kora bayan watanni uku kacal saboda falsafar tsaro da bata yi aiki sosai ga kungiyar ba. Kocin su mai suna Walter Mazzarri da suka kora ya canza salon wasan nasu, kuma yana amfani da 'yan wasan baya 5 tare da mafi yawancin karancin lokaci da ya jagoranci kungiyar. Amma ana sa ran sabon kocin su mai suna Calzona zai koma kan hari na hanyar amfani da 'yan wasan baya 4 uku a ciki uku a gaba, wato 4-3-3, wanda ya aiki sosai a gargashin kocinan su na baya-bayan nan mai suna Maurizio Sarri da kuma Luciano Spalletti. Haka kuma Napoli za ta ƙara samun ƙarfi idan dan wasan gabanta mai suna Victor Osimhen ya dawo gasar cin kofin zakar nahiyar Turai, wanda dan wasan baya nan kafin nan bayan da ya je buga wasan African Nation Cup. Amma kuma a halin yanzu dan wasan ƙasar Najeriya zai jagoranci layi da kuma amfani da shi. A halin yanzu da komawar Victor Osimhen cikin tawaga babban labari ne da dan wasa Kavica Kvaratskhelia zai so, wanda ya kasance ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a nahiyar Turai. A halin yanzu da kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tana kokowa a dukkanin wasa domin daidaitawa, kuma Xavi har yanzu bai nuna kansa a matsayin koci ba, kuma ikon Barcelona na tserewa rundunar Napoli a ranar Laraba tare da sakamako mai kyau zai kasance mai muhimmanci kafin kuma a sake dawowa kan wasan cikin makonni uku. Barca ba za ta iya shiga cikin wannan ba, tana tunanin cewa za su iya kashewa kunnen doki a wasan farko, kuma watakila ma ba za su iya yin hakan ba. Kuma a halin yanzu Napoli ba ta taɓa yin rauni fiye da yadda take ba a halin yanzu. Lokaci yayi da Barcelona za su taru su yi aiki, wanda hakan zai sauƙaƙa musu aiki idan Napoli ta ziyarci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a gidanta karo na biyu. A halin yanzu da zubin da Barcelona za ta yi 4-2-3-1, inda za a fara da 'yan wasa kamar Marc-Andre ter Stegen, Jules Koundé, Ronald Araujo, Inigo Martinez, Joao Cancelo, Andres Christensen, dan wasa Frenkie de Jong, Lamine Yamal, Ilkay Gundogan, Pedri da kuma dan wasa Robert Lewandowski. A yayin da ita kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli ana sa ran za ta yi formation nata kamar haka 4-3-3. Mun gode da sauraro. Wannan channel ne na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Domin kasancewa ɗaya daga cikin mu shine ka danna liking, ka danna subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa. Domin hakan ne kawai zai baka damar kasancewa ɗaya daga cikin mu. Da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za a sanar da kai.